Wato a tarihin siyasar ƙasar nan ba a taɓa ɗan siyasa mai farin jini irin Malam Muhammadu Buhari tsohon shugaban ƙasa ba, kuma da alama har yanzu farin jinin nan yana biye da shi daki-daki idan aka kalli yadda tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El Rufai ya ce bai fita daga jam'iyyar APC ba, sai da ya je ya durƙusa Malam Muhammadu Buhari ya shafa kansa ya sanya masa albarka tare da bashi cikakken dalilansa na faɗawa jam'iyyar SDP. Jam'iyyar SDP da ake ganin bata fito ba sai da ta shirya, domin ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Action Alliance wato AA, Manjo Janar mai ritaya Hamza Al-Mustapha, wanda shi ma a yanzu ya yi tsalle diro a cikinta bayan da ta tafko Malam Nasiru El Rufai. Wani tasiri kuke ganin wannan haɗaka za ta yi a siyasar 2027? Domin akwai da yawa daga cikin 'yan siyasar da ake ganin su ma fa suna kan hanyar tafiya jam'iyyar SDP bayan Malam Nasiru El Rufai da Manjo Hamza Al-Mustapha mai ritaya. Su waye kuke ganin za su biyo wannan tawaga ta jam'iyyar SDP, wani kuma tasiri kuke ganin za su yi a siyasar 2027? 2027 tana ɗauke da hazo da yamutsi da tarkace na siyasar da wataƙila su lokaci yayi kaɗai za a gane ina ma aka dosa. Kun ga dai yadda tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar Labour Party wanda ya yi na uku a zaben shekarar 2023 wato Peter Obi ya dira a jihar Bauchi, duk da dai har ya zuwa yanzu ba a bayyana haƙiƙanin dalilin ganawarsu ba, amma fa da yawa suna hasashen cewa ganawar ba za ta wuce wata cikumar ɗa ko kuma wani shirye-shirye da ake na tunkarar zaben shekarar 2027 ba. Kenan jam'iyyar SDP tana lissafinta, NNPP tana lissafinta, Peter Obi yana lissafinsa da ake ganin kamar shi ma yana ƙoƙarin shigo da gwamnan Bauchi wato Bala Muhammad cikin nasa lissafin. Idan aka duba da irin halin da jam'iyyar PDP ta shiga na an kasa gane inda ta dosa, kullum ana dambe, ana rikici, ana kuma ƙoƙarin warware matsalolin. Yaya kuke ganin zaben 2027 zai kaya? Ko da dai yayi wuri a gane inda aka dosa ɗin, amma ina baki ya karkata. Kun san an ce inda ya karkatan fa nan yawu yake zuba. Ku ci gaba da bibiyar ETN wato Express Television Network.